ina ma Allah godiya tabaraka ta'ala da ya ba mu ikon zama wannan wuri kuma ya ba mu ikon tahiya cikin tahiya wannan wuri shi ne gidan marayu wanda aka yi san da shi nan sunan Darul Huzaifa. Kuma wannan gidan marayu ne wanda yake ya ɗauki tsawon lokaci muna ainihin aiki da shi. Gida ne wanda yake da samun shi da yanzu kusan shekara 9 muka cikin shi muna aika daban-daban. Kuma ita wannan kungiya ce wadda take kusan shekara ta 20 amma da fara wannan aiki. Ta haka muna ma Allah godiya kan wannan taya da muke yi, ba mu kasa ba tun tsawon lokaci ya zuwa yanzu. Alhamdulillah, kamar yadda na yi bayanin cewa wannan kungiya ce domin ɗauki tsawon shekara 21 muna ainihin taya cikin wannan hali, kuma duk da haka alhamdulillah yan uwa abokan taya ba su kasa ba, bakin gwalgwado ana taya tsawon lokaci, kuma yanzu gashi ana taya babu alamun tsaya insha Allah rabi. Aiki ne wanda yake kowane daga cikin wa'annan mutane ko dare ko rana muka ainihin lalubo su bakin gwargwado muna samun cikakkar karbawa, sai mu ce Allah saka musu da alkhairi. Muna ma yan uwa abokan taya cewa insha Allah rabbi wannan aiki ne wanda kowane ya ainihin ɗauke shi cewa sai bakin rai insha Allah rabbi. Bayan ainihin kiran waya marayu da muke muna ba su taimako na wani abin da shi abinci, sutura, yan kuɗaɗen kashi da sauran abin da ya kasance na bukata. To kuma sai muka ɗauki wani sabon salo na cewa bai kamata musa da idan wani aiki bana sai ba taimako na abinci kawai, sai muke ɗauko ainihin ɗaya daga cikin 'ya'yan su wayan marayun nan ɗaya ko biyu muna ainihin zo da su muna ajiye su muna karantar da su, muna ba su ilimi da tarbiyya da sauran abin da ya dace na ainihin su wannan marayu muke ainihin taya da su cikin wannan taya. Farko da abin da ke akwai gabare ne muka fara wannan taya na ainihin karantarwa. Wannan gida zaman tarnani muna karantar da su cinsu da shansu da sauran duk bukatunsu. In yaro zo nan bai koma gidansu sai tsawon wata 3 zuwa wata 3. Kenan yanzu ma abin da sa ba ku same su ba mun dan ba su hutu ne wanda yake na karshen shekara. To yanzu nan da wata 1 insha Allah rabi za a dawowa nan mu ci gaba da ainihin abin da muka saba na ainihin karantarwa insha Allah rabi. Bayan haka wancan yare da muka fara karantarwa na bara, to yanzu na shekara mai zuwa insha Allah ta'ala akwai sababbin marayu da muka dauka wanda insha Allah ta'ala za mu zama masu kilas 2 maimakon kilas guda bara da muka yi, to bana kilas 2 ne insha Allah rabbi. Wannan shine abubuwan da ainihin tsarin muke ta da ciki. Gaskiya alhamdulillah muna ma Allah godiya kan ainihin irin yanda bakin gwalgwado mutanen kungiyar nan suka ta fafatuka na ga sun samu wannan hili. Alhamdulillah mun samu hili na farko wanda yake shi kan shilin na farko mai ta bakin gwalgwado mu ga mun gina shi don mu cimma wannan manufa ta mu. To alhamdulillah mun fara aiki wannan lokaci har mun kira gwamnan jiha da magajin gari sun zo sun ɗora birgin tubulan aza wannan aiki, kuma daga baya subhanallah sai abin da ya kasance ba mu ji daɗi ba. Wannan lokaci hukuma ta shiga gaba na karɓa wancan wuri, to kuma alhamdulillah sai Allah tabaraka ta'ala kuma ya saka mu samu wannan wuri. Akwai wani babban ɗan kasuwan da yake Allah ya karɓi ran shi, muna fata Allah shi kanshi da rama, shine Salisu Kwani, sai kira mu cewa mu zo ga wani wuri nan, ya zo ba mu wannan wuri kuma ya shiga gaba muka yi ƙoƙarin duk gyara takarar wannan wuri. Yanzu da wannan wuri duka ya zama mallaka wannan ƙungiya, tun daga ainihin mataki na meri har abin da ya kai mataki na kasa baki da duka komi da komi muna da ainihin takardar wannan guri. Wannan gida dai mallaka wannan kungiya ne insha Allah ta'ala, kuma muna ma Allah godiya kan wannan iko dai ba mu muka mallaki wannan wuri. Allah saka da alkhairi, mun gode Allah saka ma wannan mamaci da alkhairi, Allah shi da rama, ya sa ma bashi alkhairi. Kuma muna fatan mu kama da ke cikin wannan taya Allah ya mu jagoranci cikin duka al'amuran, ya ba mu ikon ta da wannan abu ba tare da matsala ba. Alhamdulillah lalle ta karba ga wannan lokacin, gwamnati jihar nan lokacin ya zo ya karba, ya zo ya aina aza tubalan harko. To kuma sai ya kasance cir ba mu shi daɗin wannan ba, sai kasance kuma ita wannan gwamnatin ta ce ta jiyo kuma ta zo ta karɓa wannan gida. Karɓa wannan gida ta babu wani alkarin da ta biyo baya da shi.
Allahumma ba mai mu ce ba a yi wani abu, amma dai shi wanda ya karɓa wannan wuri na wannan lokaci babu abin da ya yi na ya ga cewa ko ya saka mu da wannan abin da ya yi na wannan taya, wallahi babu. Amma dai alhamdulillah yanzu muna da ainihin fahimtar juna tsakaninmu da hukumomi na yanzu bakin walgudu, alhamdulillah Allah saka musu alkhairi. Ainihin karatun yara na farko da kamar da muka ce ma mun fara karatu na ainihin wannan yara mai darsa ce muke, ba mai darsa kinan harshen larabci da faransanci, kuma bayan haka nan muna karanta da su ainihin abin da shahi fiqh, alqur'ani da sauran salo na karatu bakin gwalgwado, kuma da sauran ayyuka na hannu wanda ke zan bar wa'annan yara masu ta haka nan hannu rabbana, muna kula da su ta kowane fanni, wanda insha Allah rabi ɗalibin wanda ya karatu na wannan ba sai zamo ɗaya ba da ainihin sauran ɗalibai wanda suke sun karatu wasu makarantu wanda yake ba wannan ba. Insha Allah rabi abin da muke guri duk ɗaliban mu da ya daga cikin wannan makaranta da zai zama bamban da sauran ɗarakun shi na ilimi, za a samu bambanci insha Allah. Mataki na gaba shine kamar yadda muka ce ma wannan bara shekara ta farko ce muka yi, to kine yanzu bana shekara ta biyu ce wanda yake akwai yan ta ɗaya akwai yan ta biyu. Kinan yan ta biyu ɗin da suka ta yi muna son ya kasance shekara mai zuwa ba karatu bane kurin za su yi ba, bayan sun karatu akwai sa'o'i wanda na kamar magana da na mata ba, akwai sa'o'i wanda za mu ainihin ƙara musu, wanda kullum shekara bayan shekara akwai abubuwan da ya kamata mu ƙara musu bayan karatunsu. Kenan shekara ta ɗaya ta sun yi karatu, duk da nan ma shekara ta farko ba karatun kawai suka yi ba, duk da shi dai mun ɗan ƙara masa wasu abubuwa, amma dai ba kamar shekara wanda mai zuwa, wanda muna son insha Allah ta'ala banda ɗalibai masu karatu to muna da project wanda yake muke son mu ɗauko marayun da ainihin shekarunsa ya wuce na karatu, kenan mu ɗauko su ya kasance mun kula da su cikin ainihin ba su aika na hannu, kamar mata samu sa su ainihin saƙa da koyon ɗinki, koyon saƙa da koyon ɗinki, kamar maza za mu sa su ainihin koyon kafinta da kuma ainihin aikin garaji, kamar ainihin gyaran motuna da su dai na walda. Wannan shine muke son ya kasance zuwa gaban mai da wannan sashi insha Allah ta'ala, wannan da taimakon Allah da taimakon jama'a da ke tayar da wannan abu shine muke son wannan abu ya kasance mun yi shi. Alhamdulillah magabatan da ke ainihin tallafa ma wannan kungiya su ne da ainihin har yanzu dai attajiran da ke cikin wannan gari su ne muke biya bakin gwalgwado, abin da ya dan samu muke karɓa muna zuwa muna haɗa da ƙarfinmu muna tayar da wannan ayyuka. Amma dai har yanzu mu samu wata kungiya dai ta waje, Allahumma akwai wata kungiya wadda take ta hannun wani bawan Allah da ke tayar da nashi aiki, to shi man ya samu na dan raka mana na taimaka mana bakin gwalgwado, ana ce da shi Suleiman, da fatan muna fata Allah saka mishi da alkhairi. Amma dai kai tsaye ba mu da wata kungiya wadda ke kula da ainihin wannan taimaka ma wannan kungiya, sai dai nan ga muke fatan ta Allah kawo ta. Kira da muke da shi kan magabatan mu na kasa san cewa wannan aiki nasu ne muke yi ba nan bane ba, dan kula da ilimantar da dukkan ɗan ƙasa ta kowane ilimi na addini ne ko na faransanci nauni na gwamnati, kula da ainihin taimaka ma wanda yake dukkan mutum ko kuma dukkan wani ɗan rikicin ƙasar nan na gwamnati ne. Amma mu muka zo muka ainihin ga cewa ya kamata mu taimaka ma gwamnati wannan fanni dan ya kasance mu ma mun kawo namu taimako cikin wannan taya, shine akan haka muke yi, kuma muke neman ainihin ta ma gwamnati fahimci wannan. To sai dai Allah wannan haka bai kasance ba, amma muna sa ran insha Allah rabi a gaba za ta fahimta mu daga cewa mu ma mun kama mata ne muke cikin wata taya.